yardarka gare ni sutura ta ne. Rabbana na yi rufin yanzu zan zubo baiti kuma aikin nan da shi kadai yake saiti wanda shi karki ka tsara shi a zubin zati annabin Allah ba wanda kai yi wa sallah mai girma sutura ta ne. Assalamu alaika ya annabi shirin Allah, assalamu alaika ƙarshen kure kiran sallah, assalamu alaika mai gyara dukkanin illa na saman sallah manzon da ya kure iko abana. Ya Rasulallahi ga kankani marar hikima ga karancin shekaru gashi na yi himma ka amince min yan baituka nake yi ma ka hadan sirri a harshe in farta duk kalmar da ta yi ma. Ya Abu Talib baffan annabin Allah ka zamo jigo da Allah ya ɗaura addini ta shura. Ya Abu Talib ka zamo jigo. Ya Abu Talib Allah shi ya zabe ka a cikin ikonsa yayi annabi a halinka kuma ya sanya rainon sama a hannunka ka cike mudu ya garkuwa da yakin manzona. Ya Abu Talib ka nuna matukar naci kai ka kare shi duk sharruka ya san yanci lokacin ka da dukiya har da rai kake banci sai ka so shi fiye da 'ya'yanka babu sassauci baba. Dole ne duk mumini za ya kare haƙƙinka wanda ya zage ka ya warware na bindirka. Allah ya kara amincewa da kai na albarka ya Abu Haidar karrar maganin sharri maulana. Uwar gidan manzo Khadija ta abin nufi baiwar Allah sallama na shigo gida nake ina bidar tari kuna sani ke ce annabi ya fara ba sirri a tuttula min gobe dawo a ƙara min kari dan yasar Zahara mardi yar autarki mama. Cikin tafiya sai na ji ana kiran kubura sai na ce umma sai na ji an ce in kara kira sai na ce nana Khadijatu mahaifiyar Zahara abinda na samu a ranar in na faɗa ba za ku yarda ba. Khadijatu duka a cikin mata ma'aiki babu tamkarki shi yake ta faɗa wa sauran irin mukamanki duk wanda annabi ya so cikin su ta yi irin naki ni ma ina koyi da ke na rike kafafunki mama. Khadijatu ku gafara in kai da Haidar farin cikin manzo da Fadama sallama na nufu ka gurzo a dandalin yaƙi salama ala ƙofar ilimi a can cikin ɗaki salama alaika gwani a shari'a da binciko haƙƙi salama ala karrar gairar farara na Haidar maula. Imamuna Ali angon fa
Adama ina ta gaishe ka, tunda ake mata a duniya ina irin taka, tunda ake ƴaƴa a nonon kwatankwacin naka, tunda ake yaya uba babu mai irin naka baba. Imam Ali ni naka ne mai yawan tunaninka, gaban kulawarka kar a ada uzumin duka, ka wanke raina ka tsarkake ruhina da hannunka, gaban mukamin shugaban ahbabu rasulallah baba. Alawiya da annabi mai cikar girma nana alawiya. A duniya wata yi mahaifi kamar irin naki, a duniya wata ke da ango kamar Ali Zaki, a duniya wata ke da ƴaƴa irin zubin mulki, in banda ke Zahara Mardi ya ga mawaƙinki nana alawiya. Yana son duka mai son kifa da ma Zahara, annabi ya ce sai da ke ne za a yi zarra, duk wanda tsira idan kuna son shi to ku saurara, da fada ma Zahara za ku fake har abun Allah alawiya. Ki sanya yardanki a gare ni kar na tozarta, ki ce wa abban ki kar a kyale ni na wulakanta, ki kai ni gun ango ki Haidar ya bani jarumta, ni ku kawai na rike duk inda babu ku bani mama.